Yau zan nuna muku yadda ake amfani da Canva gurin design na abubuwa kala-kala kamar invitation card, kamar greeting cards, birthday cards da sauran abubuwa kamar su back cover, kamar bangon littafi da dai sauransu, da duk wani abu da ka san ana kirkira, hatta da littafi wannan exercise irin e-book din nan exercise kamar diary, kamar notebook wanda zaka gan shi mai dan design haka a sama irin da dan fulawoyi da waye, ya danganta dai. So akwai yadda za ka yi ka kirkire shi. Na san lokaci ba zai bani dama in nuna muku komai ba, amma zan yi iya bakin kokari na ganin kun sanya za ku yi design, kuma in kuka hau kuna yi da kanku shi ma za ku samu a kwarewa insha Allah. Wannan yanzu misali idan ka duba daga wannan application da suke kan fuskar waya ta, na zaɓin amfani da waya saboda mafi yawa masu amfani da waya sun fi masu amfani da kwamfuta yawa. Shi yasa na zaɓi in yi da phone saboda yadda mutum zai hau ya yi ba tare da yana tunanin nan ya gani nawa daban da nashi da sauransu ba. Ga Canva nan a ƙasa, gashi nan ga wannan icon ɗin shi nan blue da farin rubutu, Canva daga can ƙarshe ɓangaren hagu. So za ka iya hawa kai downloading a Play Store ko App Store, ya danganta. To bayan ka dora shi za ka gan shi kamar haka, kana tabawa zai bude maka. Za ka ga a fuskar dashboard ɗinka kamar haka. In ma baka gani ba, ƙa'ida akwai registration kamar yadda yake a ƙa'ida, amma ni tunda na riga na yi login, da haka kai in ka ga gurin login za ka iya joining da Google ɗinka ko kuma ka sa email ɗinka ka yi rijista. Bayan ka yi rijista ga abin da za ka gani kamar haka. Don haka me ka zo yi? Ka zo yin invitation, ga gurin searching sai ka rubuta invitation card, ko IB ma ka sa zai fito, amma na sa invitation card ne info. Yauwa kaga ga invitation card na, ga template nan na invitation card kimanin guda 4,927 wanda sai wanda na zaba, amma kar a manta ba gaba ɗaya bane free, amma free din sun fi yawa. So da zaka ga da wanda ka biya da wanda ya biya da kai da baka biya ba duk kusan ɗaya. Zaka ga tambarin paid gashi nan akan na biya wanda sai ka biya, wanda ba sai ka biya ba kuma za ka gan shi ba wani tambari, da haka sai ka zaɓi wanda ranka yake so. Misali ga wani nan a sama na zaɓe shi, zai buɗe kamar haka. Bayan ya buɗe kamar haka, kun ga IB nan, abin da yake bukata kawai gyara. In canja abin da nake son canjawa, in goge abin da nake son gogewa da sauransu. So yanzu abu na gaba da ya kamata na yi shine duk rubutun da nake son canjawa tabawa kawai zan yi. Save the date, na bar wannan, zan canja suna kawai. Ga suna nan yayi highlighting, yayi abu kamar haka. Gashi nan waye, Robert and Angela. So zan gyara daga ƙasa nan ga edit nan, haka na taba edit zai bani dama in goge wannan rubutun kamar yadda nake chatting wannan keyboard ɗina na kan waya, kamar yadda nake magana a WhatsApp nake rubutu, haka zan yi wannan rubutun. Gashi nan zan goge sai in rubuta abin da nake so. Zan sa Amina and Mossadegh. To kun ga na gyara sunan.
gashi kamar haka. Kaga duk sunan da kake bukata na ango da amarya shi zaka sa a wannan wurin. Sannan kuma ga lokaci nan zan gyara date kamar yadda na gyara suna. Ga date ga time, shi ma zan iya canjawa daga 12 pm zuwa ko karfe nawa nake so. Kamar hanyar da na bi na gyara wannan sunan haka zan bi. Kawai da na taba edit, na taba nan na taba edit, zai nuno min rubuta abin da nake son rubutawa done. Shikenan. Sannan nan address ne, kamar misali address gashi nan shi ma na taba. Ina tabawa zan iya gogewa in sa number 111 Kano, Nigeria. Yawwa don. Sannan idan kuma misali ƙara wani abu nake sanyi, in ina son ƙara wani abu kamar sa RSVP da waye da na gana sa da sauransu, so hanya mafi sauki shine kawai in yi copy na wani rubutun a ciki. Kamar yanzu ga tsinke na akan wannan rubutun address, to da ga wani abubuwa guda uku sun fito. Na farko alamar copy, na biyu alamar delete gashi nan a sama, na uku kuma ga dashi nan guda uku. To wannan mai alamar copy din shi zan danna. Ina danna kun ga rubutu na ya zama biyu, kun ga address ya zama biyu. Gashi zan sako da shi duk inda nake so. Ga wasu alamomi nan guda biyu a gefe. Ɗaya naka juya rubutun ne, in kana son ya juya haka. Kun ga ba so nake in karkata shi ko in yi wani abu ba. So in kana son rubutu a karkace, amfanin wannan na gefen kenan. Wannan kuma dragging ne, duk inda kake so kai dragging din wannan rubutun zaka kai shi. To in na bar shi a nan kasan wannan, to abu na gaba me ya kamata in yi? Ba edit ba, in sa abin da nake so sai in yi editing gashi nan. RSVP na Musaddiq family. Ya kuka ga abin is so easy. Kawai idan mutum bai san abu bane sai ya zama kamar mai wahala a gurinsa. Amma wannan CANVA watan da kuke gani suna da design da suka tanada kyauta ba adadi. Yanzu kamar wannan da na bude kun ga 20,000 ake magana da yan kai, wanda kuma a ciki duk wanda ka dauka kana da damar da zaka canja komai. Yanzu misali idan na so na taba wannan flower kun ganta, to ina so zan iya dauke ta na rage guda ɗaya daga sama, kun gani ina yawo da ita duk inda nake so. Ina so kuma zan goge ta, kun ga na goge na bar guda ɗaya. Haka nan ma ina so sai in rage guda ɗaya. Idan na rage guda ɗaya kun gani na mai da shi biyu. Sannan kuma ita kanta flower ina so zan iya mai da ita tsakiya. Misali inda a ce flower mai duhu ce, rubutuna mai haske, sannan zan iya mai da rubutun mai duhu shi ma. Shi kanshi rubutun ana canja shi, ana canja wannan ɗin sakala, sannan ana canja font. To misali zan iya yawo da rubutun shi kanshi, sannan zan iya ɗauke wannan flower mai da ita inda take saboda ta ma fi kyau a nan. Sannan rubutuna mai da shi inda yake. Sannan kuma zan iya canja kala. Wannan font yana nufin yanayin style na rubutu da nake so. Kun ga yanzu yadda ya dan ba da show din nan Amina and Musaddiq, ina so zan iya canja font din na rubutun. Zan iya canja font gashi na wannan FF guda biyu ga ta nan yana nufin font. Ya danganta da wani irin font nake bukata. To in kuka lura za ku ga font nan kala sai kala wanda na zaba. Ba wai dole wannan rubutun haka sai na yi shi a haka ba. Yanzu bari in zabi wannan kala. Kun ga rubutun ya canja? Kuna lura da rubutun duk inda na taba za ku ga rubutun ya canja, ya koma kalar font din da na zaba. Kun ga rubutun ya kuma canjawa. Idan muka koma kun ga rubutun yadda ya koma. Kuma zan iya rage girman shi. Ga wannan dan gefen in na kamo na matso da shi kawai na rage girman shi kenan. Kun gani Amina and Musaddiq.
sannan musaddik ya ɗan ja, na ɗan ƙara wa rubutun faɗi, box ɗin faɗi saboda rubutun ya ɗan abu. Amina Musaddiq, kun ga na canja font na rubutu. To haka wannan amfanin wannan F ɗin kenan, da na shiga zai yi butun ya bude duk kala-kala rubutun da nake so za ku ga ya koma wannan kenan. Sannan sai barin nan textile shine wani abu wanda yake rarrabe tsakanin text din da yake ƙasa da wanda yake sama, wanda kake son ka ganshi gwara-gwara da wanda kake son ka ganshi ƙanana. Wannan kamar heading ne suna, don haka heading ne ga wanda suke dan programming sun san me ake nufi da heading. So abu ne wanda zai zama bold, haka zai zama too heavy, zai zama mai girma, kuma zai zama irin turarre haka da sauransu. So shine, to kaga duk inda suna ango da amarya yake ya kamata ya fito a haka. Sannan kuma akwai body, rubutun jiki, kun ga kamar shi wani akan heading yake. Yanzu da zan taɓa wani za ku ga tsarin da aka yi mai, kun gani gashi na ya kamata a ce yana kan body. To in aka ce body, rubutun da yake jiki, wannan duk ba abin damuwa bane. In ka ɗauki template ɗinka ka canja rubutun akan yadda tsarin yake, a hankali ka goge wanda kake son ka ƙara girman sa ka ƙara, wanda kake son ka rage ta nan side ɗin. So wannan kenan. Sai kuma ɓangaren font size, girman shi kanshi rubutun, kamar yanzu na taɓa wani, ba ina nufin iya wannan sunan kadai za ku iya gyarawa ba, kowanne in kuka taɓa to za ku iya shiga wannan gurin gyaran a gyara. Yanzu gashi na taɓa Amina Musaddiq, naka in na ja kun ga Amina yana ƙara girma, kun ga yana ƙara girma. In na rage, to so ka sa hannu ka matse, ya danganta waye ka touch ko wani abu za ka iya yi. In short, ba sai ka shiga cikin font size ba. So kun gani amfanin shi wannan font size kenan. Wannan address shi ma barin ƙara shi ku gani, kun ga na ƙara shi, kun ga na rage shi zuwa yadda nake son shi, ya bar shi a haka. To amfanin shi wannan ainihin font size kenan. Sai kuma kala, kamar yadda nake gaya muku cewa rubutun kansa zan iya ƙara mishi kala, zan iya canja mishi kala. Misali, da na ɗauko wannan fulawar na sa ta a nan, kun ga rubutun ya yi haske, da kuma fulawar ita ma mai haske ce, da haka sai rubutun baya fita. Ya danganta da design ɗin da kake so. Wataƙila ka saka background mai haske a ƙasa, to kana buƙatar rubutu mai duhu. Misali, ga rubutu na nan na koma, ga font wannan color ga shi. So yanzu kun ga gashi nan ga abin da yake nuna. To yanzu zan zaɓi duk kalar da nake so ne a nan, duk kuma kalar da na zaɓa za ta hau. Kun ga na mai da shi fari, haka ne, kun ga ya canja, na mai da shi ainihin kalar shi, gashi na mai da shi, kun gani yadda yake canjawa. To sai irin kalar da na zaɓa ita ce za ta fito. Duk kalar da nake so wacce ta yi macin abu daidai za mu kiyaye da shi ne duk background mai duhu to yana buƙatar rubutu mai haske, duk background mai haske yana buƙatar rubutu mai duhu. In na ce background ina nufin ainihin kwalin da aka ɗora rubutun akai, aka ɗora fulawa akai. Idan mai duhu ne to yana buƙatar rubutu mai haske, ya Allah hasken cream color, white color, waye ya danganta, in ma sky blue ya danganta. Idan kuma ya zama na shi ainihin background ɗin kwalin mai haske ne, to rubutu na dole zai zama mai duhu. Ina fatan an fahimce ni. Ga abubuwa na spacing, shi wannan shine zai ba da distance tsakanin rubutun sama da na ƙasa. Ga effect nan, ga animation. Animation wani abu ne wanda zai rika turo rubutun a haka. Misali, katin da ake son a yi online ne, don kun ga wannan mai animation dole ba zai fita
kwali ba, sai dai idan ta online. To yanzu yawancin abubuwan da muke da gayyace da muke online muke yi. So don haka za ka iya yin wannan, ka tsara irin wannan ɗin da kake so, animate. In ka tsara kuma rubutun zai rika zo maka a yadda kake so. Misali kun ga wannan shi yadda yake, kun ga wannan yadda zai zo. To in na ɗauki wannan to zai tsaya a haka. Wani enter ka zaɓa both ko wane ne. Wannan sun takaita shi a kan Canva Pro shine na payment. To sun takaita wannan design ɗin akan na biya. So tun da ni kuma ba na biya nake so ba na biya ba ne da ni, free ne, don haka ba ni da damar yin wannan, amma zan iya yin wani abu. Sannan sai me wanda ban nuna muku ba, akwai transparency. Shine rubutu ya zama kamar ka ɗauko shi, kun gane a irin 3D din nan, kaga kamar ka ɗauko rubutu ka aje. Ba na son in saka transparency saboda ina buƙatar kaɗin. Wannan gurin transparency gashi na a ƙasa, naka kana taɓawa bayan rubutun zai ɗauke. Zai zama rubutun duk inda ka ɗauke shi ka kai shi, kamar in na ɗauka ina da wani hoto na fuskata, in na ɗauki rubutun na kai, to kan fuskata kawai zai hau rubutun ya zauna, ba za a ga background ba. Zan cire background ne. Gashi nan da position kala-kala, comment. Sannan akwai link. Misali yanzu ina so ne, IB ma ba a fai link ba gaskiya, wannan sai na nuna muku yadda za ku talla na kasuwanci, sannan ne za ku yi amfani da link don fadawa kan website da zarar an taba. Wannan kenan a takaice. Gaba da zan nuna shine logo, saboda ana yawan demanding na logo bana da sauransu. Abu na gaba shine logo, don haka zan zo search ba dinnan in yi search logo. Logo template da na samu ga sunan kamar haka, wanda zan iya amfani da su guda 64,394. So zan duba wana logo ne ya birge ni, wanda kuma zan yi shi ma free ba sai na biya komai ba. Wannan da ba su gama budewa ba, yawa ga sunan suna budewa. Kun gan su yadda suke, kun gan su. To ya danganta wanne ne ya burge ka, wanne kake sha'awa, wanne ne daidai da abin da kake son kirkira na kasuwancinka, wanne ne daidai da logo din da kake son ka kirkira, wanda ya daidai da kamfaninka. Misali yanzu zan zaɓi guda ɗaya, na dubawa wanda zai min daidai da abin da nake so. Bari in ɗau wannan ɗan simple haka da wannan. Kuka lura za ku ga babu alama ta biya ko wani abu makamancin wannan, don haka na ɗauke shi. Yauwa gashi nan ya buɗe kamar haka. Yanzu me ya kamata na yi? Abin da ya kamata na yi, in canja rubutu zuwa abin da nake so rubuta na kamfani na. Rubuta the ultimate guide. Kun gan shi ya hau, the ultimate guide. Bari in ƙara shi. To make money online. To kun gani, the ultimate guide to make
money online. Wannan matsalar editing wannan saving ne, ba su yi min saving ba suke gaya mani. So kun gani, kuma wannan shi ma rubutun na ciki zan iya canja shi in sa M as money, MO in sa kamar money online. Na ɗauki kalmar MO, ya danganta da kamfaninka menene. Da haka za ka iya ɗaukar wani farkon sunan kamfaninka da na biyu ka saka don ya ba da ma'ana akan abin da kake so. Nan kuma ina so zan iya yin kwafi, sai in zo ƙasa zan iya rubuta buy Basira ta yawwa. To kun gani, da haka size yayi girma, zan iya canja size, font size gashi nan. To da haka zan canja saboda ya ɗauki layi ɗaya yadda ba sai ya abu ba. To kun gani gashi kamar haka, in sako da shi in daidaita shi. To ya kuka gani, wannan rubutun ne dai na ciki yayi yawa. Da haka shawara idan za ka yi na kamfaninka, wannan rubutun kai ya kai haka. Ya kamata a ce a rubutun bai kai haka ba. Kawai the ultimate guide din nan ya fi ma'ana, ya fi kyau. Na rarrage rubutun yadda zai fi kyau. Yawwa, the ultimate guide kun gani. To kun gan shi yadda zai zo. Kuma in kuka duba daga sama akwai alamar downloading, wannan ɗan aro da ya nuna ƙasa. Da haka duk sanda zan downloading zuwa kan wayata don in mallake shi, nan zan taɓa. Idan ka taɓa kuma, in daman gaba ɗaya abin da kai a jiki free ne, zai nuna ma free ne. In kuma ba free bane, zai ce maka kana bukata ka cire shi a duk yadda yake, ba matsala. Suna nufin wato ba za su ba shi kiliya sosai ba ko kyau sosai, sai ka ce yes, ba komai, sai ka danna kawai zai kai ka. Wannan kenan logo, na yi muku logo. Sai kuma abu na gaba, abu na gaba da zan nuna shine birthday card. Ga sunan kamar haka. Ka kumanta a koda yaushe duk abin da kai sacin zaka ga create blank. Wannan dama ce na ka barje wannan ɗinka, basirarka. Idan har baka buƙatar taimakon su gurin template wanda kawai gyaggyarawa zaka yi ka ɗora duk abin da zaka ɗora, kana son creating tun daga from the scratch, ga create blank nan. Da haka wannan create blank din yana nufin kai creating naka design din da duk abubuwan da kake so. Don haka za ka taɓa create blank ka ɗora da abin da kake bukata. Idan muka zo ɓangaren birthday card, ga shiga wani nan. Kamar yadda za ka yi gyaran sauran su logo su kaza, to haka shi ma sa invitation da sauransu, haka shi ma birthday card. Gashi nan bana bukatar sai na ƙara nuna muku, amma dai akwai availability na ka zaɓi duk wani kati da ka san ana amfani da shi, kuma ana a business da shi, ko ana yi saboda personal use, ko kuma saboda kasuwanci, ko saboda aiki da ƙasashen ketare. Duk wani abu da ka sani irin wannan, to zai maka amfani kuma za ka same shi a CANVA.
misali yanzu abin da zan nuna muku yadda za ku yi creating na wani talla na kamfani ko wani abu ta hanyar zane. Misali kamfani ne ko kuma wasu ne suka ɗauke ka aiki, to abinda suka ɗauke ka aiki kai a matsayinka na graphic designer, abinda suka ɗauke ka aiki shine ka tallata musu makarantarsu wacce suke koyar da karatuttuka online kamar courses da sauransu. Akwai makarantu kun sani wanda suna su digiri, diploma da sauransu, sai suka ɗauke ka a matsayin mai musu duk wani design na ko tallata musu ko social media managing, ka yi musu managing na account ɗinsu na social media, wanda kuma alhakinka ne ka rika design, kana ɗora post, kana yin posting wanda zai ɗau hankalin mutane. Me ya kamata kai? Makarantar nan a ce ta koyarwa ce, za ka iya sa online learning. Misali magani ko za mu samu template. Yawwa kun gani gashi nan ga online learning nan kala wanda za ka iya amfani da shi. Wannan pro na biya ne, paid ma na biya ne, amma ina ga wanda na riga na taɓa biya ne. Bari mu gani. Yawwa to kun ga inda link yake amfani, kun ga yadda gashi nan online sun kawo maka abu a tsare yadda za ka iya duk wani gyara da waye da kake so, learning courses waye. Don haka nan za ka iya rubuta duk wani abu da ka tabbatar cewa ai wannan abin shi makarantar da nake wa aiki ya kunsa. Kun ga kama a nan ga biology nan, ga physics, mathematics, to kai kuma za ka ciccire ne ka rubuta irin abubuwan da suke koyawa. Naka da ka taba ka shiga edit zai nuno maka abin da za ka rubuta, me kake buƙatar rubutawa a wurin za ka rubuta. Kamar misali mu ce graphic, kun ga na canja graphic mu ce website design. To wannan misali kenan a takaice. Nan abin da za ku rubuta a nan shine me ake cewa website na mutanen. Misali a ce website dina ne, zan rubuta a nan ga shi kamar haka www.digitalitmarketing.org. To bayan na rubuta wannan misali, kun ga wannan rubutu ne kawai na website dina. Akwai abin da nake son kuɗin fahimta a nan. To sai kuma ina so idan na tura wa mutum, kawai da zarar ya taɓa rubutun nan ya ɗauki mutum ya kai shi kan website dina. Wannan rubutu ne wanda mutum zai iya kwafa, zai iya rubutawa ya tafi kan web browser ya yi sacin dina ya ga website dina. To sai kuma idan ina so daga kan wannan ainihin allon tallan kana tabawa kawai kaga yayi button, yadda kuke ganin ana tallace-tallace na Instagram, kaga kana tabawa ya dauke ka ya canja maka inda zaka, ya kai ka wani guri da ake son. Ko kamar in sa learn more, misali in na ga dama zan iya sa learn more a nan, shi ma dai duk misali ne. Misali na goyi, sai na sa ma learn more. Kaga ka ƙara idan kana son ƙara sanin wannan ɗin da muke ciki, learn more, haka ne? To kaga ga learn more
sorry na ɗan yi spelling mistake. Ga Lanmo misali, to kai kuma gashi nan dai a rubuce kaga Lanmo, kuma ai rubutu ne, ta yaya zan taɓa Lanmo kuma ya ɗauke ni ya kai ni wani peji daban wanda zan je in karatu? Don haka gashi zan taho ƙasa in duba, zan zo gurin mo ɗin nan na ƙarshe, zan taɓa, ga gurin link, zan ga link anan, ga link nan, kaga tsinke na gyara yana kan Lanmo, na taho ƙasa na taɓa mo ɗin na ya buɗe min wani guri, na taho ga link na gani, sai in ɗora wannan link ɗin a kai, sai in ɗora link ɗin website ɗina www.digitalitmarketing.org. yauwa, to gashi nan na ɗora, don haka internet or search gashi nan na rubuta shi yadda ya kamata, don sai in fita, na ƙara duba, zan tabbatar link ɗin ya hau, kun ga alamar link ya hau, kuna fahimta ta? Kun ga yanzu na sauka, don na riga na yi linkin, na ɗora link ɗin da nake so, da haka da na taɓa link ɗin nan, da na taɓa shi ainihin link ɗin, za ku ga wani yar sarƙa nan can, alamar link ya hau fa kan wannan Lanmo ɗin. Don haka duniya nan duk wanda ya taɓa Lanmo ɗin nan zai ɗauke shi ne ya kai shi kan wancan website da na yi setting a kai, na riga na yi setting ɗinsa a kai, na yi forwarding ɗin wannan Lanmo ɗin, don haka da zarar ka taɓa zai forwarding ɗinka zuwa kan website ɗina. Don haka idan ta Instagram ka taɓa wannan tallan ko ta Facebook, kana taɓa Lanmo ɗin nan za ka ga browser ɗinka automatically ta hau button, ta buɗe, za ka ga website ɗina, za ka shiga ciki, in ya so Lanmo daman don ka ƙara fahimtar wani hali muke ciki, tun da nan an ɗan bayan in to ga website kuma sai ka je nan, kuma zan gyara ne in sa number wayata wadda na san idan aka taɓa ni za a je ni. Sannan yana da kyau mu a rika ɗora ɗan sunan kamfani a sama, misali bari in ɗan yi kwafi na wannan rubutu, zan kai shi nan. Yauwa, zan rubuta sunan a kamfani na, na gama rubutawa. Yawwa, to na ga dama zan ƙara girman size na rubutun. Matsalar rubutu a wannan kenan. Matsalar rubutu a ya jawo. Matsalar rubutu akan waya kenan, saboda screen din yayi kankanta. Kun ga gashi kamar haka. Bari in dan rage rubutun saboda rubutun ya shiga ciki gaba daya. Yawwa, kun gani ga sunan kamfani na nan a sama, Modern Digital Marketing Limited. Again, ina so shi kanshi sunan shi ma in saka mishi link wanda da talla, da na tura talla na a Facebook ko Instagram, zan kai tsaye duk wanda ya dan kuskuren taba wannan rubutun to zai dauke shi ne ya kai shi kan website dina. Kun ga gashi nan, zan nemo link, ga link nan, zan rubuta abin da nake so, da zarar na rubuta shikenan zai yi linkin, shikenan kuma duk wanda ya taba zai kai shi. Wannan kamar bangaren tallace-tallace kenan. Sannan kuma ga hotuna nan, wa'annan hotunan is free to use, naka za ka iya amfani da shi, za ka iya ɗaukar hotonka ko na 'yan makarantarka ka ɗora,
kuma za ka iya amfani da shi a duk free ne, ba wani abu bane ba. Wannan kenan. Sai abu na gaba, abu na kusan ƙarshe da zan nuna muku, ko in ce ma na ƙarshe, shine yadda za ku yi amfani da Canva gurin posting a social media kamar Instagram ko Facebook ko LinkedIn da sauransu, ko Twitter. Misali, kana son ka yi posting a kan Facebook page naka ne, ko na kamfani ne da kake managing, ko kuma na wani celebrity ne, ko na koma wane ne wanda yake kana lura da shi. Abu na farko da zaka iya rubutawa shine, misali wannan kana son yin abu ne a Instagram posting. Shi nan zan rubuta kamar haka, Instagram. To a duk wani abu da ya danganci posting na Instagram, in ka duba na samu template da ya danganci Instagram guda 717,704. waɗannan duk wasu abubuwa ne, tallace-tallace ne, wane ne, duk gashi nan wanda ya danganci Instagram. Wayannan duk basu gama lodin ba, basu buɗe ba. So kun gan su nan. To zan duba in gani me nake son yi, talla nake son yi na hotuna na wani kaya da nake son tallatawa, ko kuma wata magana ce, ko wata kungiya ce, ko wani abu makamanci wannan, ko labari ne, ko wata garabasa ce akan Black Friday. Duk ga su nan dai, duk ga su nan. Thank you 5,000 followers. Zan gode wa followers dina ne guda 5,000. kun ga ina da damar canjawa, in 1,000 ne in ce 1,000, in 2,000 ne, ya danganta. Komai ka gani anan zaka iya canja shi. Thank you 100k followers da sauransu. Duk wani abu da ya shafi Instagram na tallace-tallace ne, ko abin da ya shafi personal wannan ɗinka ne. So gashi nan ya danganta. Kuma zaka iya ƙara wata 'ya alama da za ta nuna me kake so. Instagram business marketing, misali marketing. Bari mu ga ko zan samu wannan. Yawwa, to gashi nan kuka lura, duk abin da ya danganci Instagram, in aka ce Instagram yana nufin hata da size na sikirin din Instagram, kun san ba ɗaya yake da na Facebook ba. To hoton da zai kawo, measurement din hoton wanda ya daidai da Instagram ne, kuma da posting na irin yanayi. Yanzu kun lura yadda ake cashewa a TikTok da tsarin Instagram yake akwai bambanci. Zaka ga yawanci Instagram manyan mutane ne masu hankali da sauransu. TikTok kuma zaka ga yara sun fi yawa da sauransu, sai malamai da suke ta janyo hankali saboda yawan abubuwan da ake yi. So zaka ga kowane ɓari akwai irin mutanen da ya kunsa. To don haka za su baka post ne wanda za ka yi posting wanda ya daidai da hankalin followers na wannan manhaja. To shine nan gashi kamar haka, kun gani. Happy Mother's Day, Farmers Market Festival. Gashi nan dai abubuwan tallace, biryani, chicken, waye bangaren masu abinci kenan. Kai kuma zaka duba me kake yi. So zaka zaɓi abin da kake. We help your business grow, bangaren consultation kenan. Ya danganta da kai me kake yi. Abin da kake yi shi za ka yi sacin. In kai sacin, ko abin da kake wa mutane aiki shi za ka yi sacin. In kai sacin ka gyara, in kai gyara kawai ka yi posting. Kuma za ka sha mamaki na ce maka kai tsaye akwai yadda za ka yi kai posting kai tsaye daga nan sai kan account ɗinka na Instagram, mutukar kayan linkin ɗinsu. Akwai gurin downloading da na nuna ɗazu, aro ya sauka ƙasa. To akwai kuma wanda aro ya yi sama, share. To shi kuma wannan share ɗin zai kai ka ne kan Facebook ɗinka ko Instagram ɗinka da duk wata manhaja ta social media da kake amfani da ita. In dai kana da account da nan gurin kai linkin posting, daga nan direct zai wuce can.
zai kuma baka dama ka dan yi description in ka je posting. So ka gani abu ba wai sai ma ka kai shi kan wayarka sannan kuma ka kuma dauka ka tafi can ba, dan kada ma ko wani size ko wani waye ya abu. So kun ji dai a takaice wannan, in akwai yiwuwar in dawo a kaso na biyu, ba dai na tunanin a wannan ajin zan dawo muku a CANVA part 2. Akwai CANVA part 2, akwai abubuwa da yawa kamar yadda za ka yi creating na books, littafi guda ka rubuta shi da taimakon ChatGPT, ka zo ka kawo shi kan CANVA ya zama littafi cikakke da kwaba din shi da back kwaba da komai, ka yi shi free, sannan ka ɗauke shi gaje ka sayar ko ka yi printing out ka rika sayarwa a gari ko local ko internationally da nationally. Duk yadda kake so za ka yi amfani da CANVA, za ka yi kasuwanci da CANVA, kuma za ka tallata hajarka, sannan kuma za ka yi home creativity ne dai, kuma har website suna ba da subdomain, suna ba da subdomain kyauta, ka yi linkin da su ka buɗe website ɗinka free of charge. So suna da abubuwa kaɗan, wannan kawai for beginners ne gaskiya, amma akwai abubuwa da yawa an ka nutsa kuma kai ma idan mai jajircewa ne da nacewa akan abu, iya wannan abin da na yi dan guiding ɗinka, to da kanka zaka zauna ka shiga nan ka fita nan, zaka samu abubuwa na ƙarin ci gaba sosai. Na gode, sai mun sake haduwa a wani bidiyo.